yi mun ce ba komai. Yi salati kadiru ga wanda shi ne sarki, kuma sarki mai yin naɗin dukkanin sarki. A salatin da kayo da alihi na saraki, ta sabai su ma sun yi dimta wasa dauki. Bari in gaida Ubangida mafarin zance, shaudita na san gani fana imauce. Gani bandi a rana faɗin na lalace, wai sabida ina san kasu na zauce. Yaudara na taho zan yi wa masoyin raina, yana fiye lamuwa abin nufi da bukata. Kama kai na rike ni a zahiri har buya, nake nunawa can gaba na da baya. Madadin madadi ya uba ga Fatima Fauziya, ka sakar mina harshe inda na komawa baya. Shakirari sha sallama ba ga mazam, ya masoyin da ya tsai da ruhi ya yi zamzam. Shai baba karimiya ya karimin lakaram, madadin sirri da sarauniya mata barham. Assalamu ala ya nabi karshen zance, da mafi girmani a kanka yau na makance. Maganin komai na kai kadai na kadaice, kada ke duba kai nake faɗa duk zance. Yaudara na taho zan yi wa masoyin raina, kada fiye damuwa abin nufi da bukata. Wayar kada ɗaukakar kasir rudani, na kajin cewa ko da ni ko kuma bani. Ni kwa sai na kadarta kawai ya ce ma bani, na mace a cikin kada karkacire ni. Shakirari sha sallama ba ga Rukayya, kamura gare ka na bunkulliya. Ganin baya kamar gabansa ba zai juya, kai nake kauna kai nake yaba ba gajiya. Tafiyarsa cicimce kamar ta sun baini, bayirin ta mutane matsayi na yi muku nuni. Shi fada cirawa yake dukansa kujini, barayin taku ɗai bayan ɗaya safani. Yaudara na taho zan yi wa masoyin raina, da na fiye damuwa abin nufi da bukata. Tafiyarsa da sauri kamar yana wulgawa, saka kan shayi bibiya na ta kyankyetawa. Ya wuce nazari ya wuce wa gwadawa, a irin takun nasa kaya burgewa. Kuma tafi na kafarsa baya nunin sawu, dan yawan ladabi sai kasa ta boye sawu. Da hau dutse shi kwa sai ya bayyana sawu, rabu kalman katarin kalli wannan sawu. Na fi san ka da komai gare ni ya sanadina, a ji daɗi da na zo ana kaya manzona. Ka nake nema ni faranka ne ya nabi na, kai ya mini komai bai iya magwanina. Yaudara na taho zan yi wa masoyin raina, yana fiye damuwa abin nufi da bukata. Sai ba kai ne ba gobe kai zane ba, sani dai mai kadarin da ba sanya yake ba. Ya maji kan bayi wanda bai da maka ba, shi yake samun matsayi a fadar rabba. Lafiya mai Usmani kafi karfin gayya, na Abubakari san ka kaji inda na koya. Na nisa dauki yan mazan yau dajiya, mai Umar Faruk wanda baya waigawa baya.
sun ce wai na yawaita zumuɗi da fagen san ka kasa nazarta kowa faɗi ranar tausin yiwa masoyin raina yana fiye damuwa abin nufi da bukata zuciyata ba ta ganin gabanta da baya wai na gani sai na yi mai bashariya na gane cewa shi akwai ajiyayya bari in yi shiru kar na bar waɗansa baya wanda Allah ya ba da ke ya ba ku tunima ai sayin da ke raban dukan alfarma annabin rahama annabi mafi duka girma shi na kewa yabo shi na kewa baitin girma yayi duka yarda na ganka ko a mafarki ka kusanci gare ni in kara taka mataki kada ɗan fikira da yaban kaɗa sadauki na zama bari kan yaban ka in zama sarki ranar tausin yiwa masoyin raina yana fiye damuwa abin nufi da bukata nabi na ban kariyar da kaiwa masoya ka tsaya mun ka kular da ni ga shaidin makiya suka yi nufin shari to kasa su gajiya sun yi sharin ka kifar da shi ya koma baya salam na yi muku sallama ya yi kiwana yanar na takaita ina nufin baiti